Honorable Aminu Boza, Eh, da alamu akwai abubuwan da suke faruwa a nan yankinka na Sokoto ta gabas dinnan wanda wallahi ya shafi harkokin tsaro. Me ke faruwa ne? abin da ke faruwa a hikaya abubuwan da muka yi ta shekaru muna faɗa ne. Wato gwamnati ya kamata a ce ta san talakawanta, ta san kuma me take mulka. Talakawa ne ku ake mulka. Alhamdulillah mun yi ta faɗa shekara da shekaru muna cikin bala'i muna cikin masifa. Wanda kuma a ce faɗan da ake yi yanzu a ce ana faɗa da mutum guda shekara 10 wani abu. Yan hikaya ka san dai maganar nan ko ɗan ƙaramin yaro aka gaya ba ba zai yarda da ita ba. Yanzu irin tushen nan da aka ce ana faɗa da shi shekara 10 wani abu a ce har yanzu wai ba a gama da tushen nan ba. Na biyu, lokacin da aka zo za a yi operation ɗin nan, lokacin da har minista Matawalle ministan tsaro zo sabon birni, mun faɗa mun ce don Allah kada a fara operation ɗin nan a yi withdrawing. Idan aka fara operation ɗin nan aka fasa to talakawa mu za su shiga cikin bala'i. Kuma sai gashi ta tabbata an fara an daina gaba ɗaya jami'an tsaro su yi withdrawing. Wanda yau ɗin nan da nake magana da kai an yi zana'izan mutum 4 jiya, an yi zana'izan mutum guda a sami lokacin kamar wa'anda su 'yan Sokoto community guard ne wanda aka zo aka kashe kuma zaratan mutane na gari mu sabon birni. Na biyu bayan withdraw ɗin da sojoji suka yi na operation da suka yi yanzu akwai garuruwa, akwai garin Tatababa ne, garin Bauchi an zo masallaci an ɗauki mutum 13 har tare da limamin garin nan. An zo wani ƙauye an ɗauki mutum 5. Wa'annan mutanen an ɗora musu kuɗaɗe an sako an ashe mutum 5 saura na canza hannun wa'annan barayi. Sun zo gari guda 3 sun ɗora musu miliyan 25. Wannan garuruwan nan akwai garin Idi ciki, akwai garin Bauchi ciki, akwai garuruwa guda 3 ko gari 4 dai yan ban manta ba. Wannan da su yanzu na ji shugaban sojoji na Najeriya ko wane ne yana faɗan cewa minista ne yana faɗan cewa Bello Tuji yana ɓoyo. Wallahi Bello Tuji na isa. Tuji. Aminu Al-Mustapha Boza ba kamar ina nima na ji bayanai kamar ko an kama shi ne ko an gama da shi sai ba haka bane? Wallahi babu wanda ya kama Tuji, babu wanda ya gama da shi. Wannan ƙauyukan da na gaya maka sun je har gurin Tuji wurin neman a sassabta musu. Tuji yana nan gabacin isa. Sun je wurin Tuji wajen neman sassabci. Su 2 satin nan sun je. Wallahi Tuji yana gabacin isa bai je ko ina ba. Na biyu barayin nan suna nan. Yanzu wannan gari nake gaya maka a yammacin teke ne. Wannan barayin da rana suka zo suka kashe mana mutane. Wayannan mutanen da rana suke operation ɗin su yanzu. Na biyu sun azama garuruwa miliyan 25. Na mai da kuɗin makamansu da suka ɓannata lokacin da sojoji suka zo wurin faɗa da su. Kaga abin da ya sa muke wannan magana mun yi ta yi shekara 10 wani abu. Yanzu abubuwan da gwamnatocin jihohi na wancan ba su yi ba. Yanzu Allah ya taimake mu wayannan gwamnonin da Allah ya ba mu Katsina, Sokoto, Zamfara, wayannan gwamnonin sun tashi tsaye ga harkar barayi wanda kowane daga cikinsu ya kafa runduna tashi, ya ba su mashin, ya ba su bindigogi, ya ba su motocin aiki wanda duk duniya ta gani. Yanzu gwamnan Sokoto bayan ya yi community guard ɗin nan ya zo abinda gwamnan da ya sabka yake basuwa. Ahmad Aliyu ya rubanya sau 10 haka ya rubanya. Ka kira jami'an tsaro ka tambaye su ka ji. Wallahi sau 10 Ahmad Aliyu ya rubanya yana basu. Na biyu Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto duk abin da jami'an tsaro suka nema wallahi ina gaya maka El Hikaya yana yi musu dabulan abin da suka nema. Ka kira jami'an tsaro nan ka ji. So kaga mu muna kira ga gwamnatin tarayya ta tsaya ta yi abin nan da gaske. Mu da gwamnonin nan Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina ba su neman komai da gwamnatin tarayya illa ta ba jami'an tsaron ta umarni su je su yakin nan musamman gabacin Sokoto. Gwamnan mu ya ba da damar cewa duk abin da jami'an tsaro ke nema a ba su abin da ya fi abin da suke nema. Ba su taɓa neman abin da ba a ba su ba. Na biyu kamar na gaya maka an rubanya musu sau 10 bisa gaba da tsohon gwamnati ke basuwa
ba a taɓa kai 25 ga wata ba a ba jami'an tsaro abinda ake ce ma analysis ba. So kaga ya kamata a ce yanzu mu Sokoto ina cikin kwamiti na tsaro jihar Sokoto. Duk abinda jami'an tsaro sun ka nema sai dai in musu rubuta ba, amma duk abin da suka rubuta an ba su abin da ya fi wannan. To kaga ma abin da ka nema ga ministan tsaro na Najeriya, ga NSA na Najeriya musamman duk abin da ake yi mu za mu ce shugaban ƙasa ya yi muna. Yau idan ka duba shugaban tsaro na Najeriya, ministan tsaro na Najeriya dan arewa ne. Minista na state na tsaro na Najeriya dan Zamfara ne. Kuma Zamfara ɗin ga abin ga ya fi kamari. NSA dan arewa ne. Duk in ka duba waɗannan mutane 'yan arewa ne. So kaga su ya kamata yanzu ministan tsaro Bello Matawari garin su Maradun wallahi duye da kai duniya ba za ka shiga cikin garin su Maradun ba. Shi ya za a ce kana to ga mummunan sabon beni ya je Sokoto yanzu ina kirga ya zo Sokoto so 4 ya yi rantsuwa da Allah za a kai ƙarshen tsaro. To wallahi duk suna na inda suke zanne. Yanzu idan ka je yammacin Sokoto za ka so barayi. Boza ka ce duk waɗannan barayin suna nan muryar ka ta suna yanzu wannan Bello Tujin da kake magana wallahi yana nan. Akwai mutanen garin Idi, akwai mutanen West College, garuruwa dai guda 4 wanda sun ka haɗa sun ka tafi har gurin Bello Tuji wurin neman ya rage musu daga miliyan 25. Miliyan kuɗi yake karɓa a wata ne ko? Ya samu abinda ya samu su. Kasan bayan ai wannan operation din kasan sun yi asarar makamansu sun yi asarar wasu mutanen nasu. To duk garuruwa sai suka ɗora musu tara ta miliyan 25. Wanda mutanen nan sun je gurin Tuji ya rage musu duk ƙauyukan da suka ɗora ma miliyan 25 ban san mai naira 100,000 a garin nan ba a cikin garuruwan nan ba. So kaga in ka duba kuma idan wa'adin da suka ɗiba ya cika wallahi za su zo su dinga kashe mutanen mu ne. Tunda an yi haka mun sani ba ɗaya ba biyu ba. Halilu Sububu ya ba da lokaci na yayi radda ranar ta cika ran ne zo samu mini kashe mana mutum 79. Amma shi ba an kashe shi ba Honorable Boza. An kashe shi ina baka misali ne. Wannan mutane idan suka ce ga lokaci da za su yi abu idan ba abu mana lokacin nan wallahi ba za su saba ba lokacin da sai sun zo sun yi abin nan. Yanzu ya dora musu wa'annan kuɗin. Yanzu idan lokacin ne ba su ba da kuɗin nan ba wallahi sai su shiga cikin ƙauyukan nan kuma wallahi sai sun kashe mutane. Ai ina baka misali ne. Saboda idan suka ce lokaci kaza idan ba a kai mana miliyan 25 ba to idan wannan lokaci ya wallahi za mu zo mu kashe mutane a garin nan kuma wallahi sai sun zo. To mu shine muka kira gwamnatin tarayya tunda Allah ya kaddara gwamnonin nan dai duk duniya kuma ya jarida kun san gwamnonin nan bakin gurgudu duk abin da ya kamata a ce su yi sun yi shi. To me ya kamata su ba da dama kawai mu umarni kawai muke so a ba jami'an tsaro. Mutanen nan mun san inda suke zo idan ka je Kwatal yammacin Kwatal barayin nan na nan idan ka je gabatin teke barayin nan na nan idan ka je Nasarawa barayin nan na nan idan ka je garin da aka ce ma Darnawa barayin nan na nan za da kama lisa maka inda barayin nan suke wannan yanki idan kai wancan yanki na yammacin na gabacin sabon birni idan ka je can wajen Nasarawa duk barayin nan na nan wajajen Dama barayin nan na nan yanzu tun lokacin da aka kashe jami'an tsaro na Dama har yanzu ba a sake kai wasu jami'an tsaro Dama din nan ba fa to duka barayin nan suna nan wajajen nan kuma su ne ke zuwa suna ɗaukan mutanen mu wallahi yanzu akwai wani babban ɓarawo na nan duk in tattabai mutanen gari Idi wallahi za su ga maka mutumin nan a garin su yake wuni da ran baɗawa duk ya zama wani babba a wuraren nan to kaga in ka duba dole ne a ɗauki gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki kuma dole ne mu ƙara faɗa ma gwamnatin tarayya mu a ɗaukar muna mataki don Allah babu son a bada ko naira ɗaya musamman Sokoto State duk matakin da ya kamata a ɗauka mai girma gwamnan Sokoto shirye yake na ya ɗauke shi kuma ya ba da dama a ɗauke shi kuma ya ba da dama a ba da kuɗin da duk suke nema a basu ba su taɓa neman abin da ba a basu ba. Yawwa. Saboda haka Aminu Boza abinda nake faɗa kwanaki in haka ne me ya faru ne ya jawo ake tunanin an kusa rutsawa da shi Bello Turji dinnan. Wato abin da ke faruwa wato ka san abin da ake ce ma cika baki wato kawai umumuwa ne kawai. Wato ina so in ga maka hakikanin gaskiya yar hikaya yanzu bai yiwa a ce irin gwamnatin tarayya wadda adda rundunonin sojoji na yaƙi wadda adda jirage na yaƙi banda tukano an ware trillions of naira
wanda aka so kayi jirage na yaƙi masu tuka kansu. Amma dai ka bincika ka jiya, a ce duk abubuwan da ake da su, a ce Bello Turji ya gagari jama'a. Don Allah kana ganin akwai magana gaskiya a Najeriya a ce ɓarawo ɗaya ya gagari jama'a. Irin ka kai tunanin wannan. Bello Turji wallahi yana nan, waɗannan mayan ɓarayin suna nan. Ina gaya maka, Halilu Sububu da aka kashe ma hanya ce unexpected haɗuwa ce aka yi. Yana kan hanyar shi ta zuwa wurin mining ɗin shi da yake yi da na tsaro na zuwa aka haɗu a hanya. Amma ba an yi faɗa ba ne. Ba an yi faɗa ba ne, ka bincika ka ce wallahi. Wallahi ba an yi faɗa da Halilu Sububu ba ne. Saboda haka Turji yana nan. Yau ɗin nan aka yi zana'izar mutum 4 ɗan Sokoto Community Guard. Yau aka yi zana'izar mutum 4 wallahi. Jiya aka yi zana'izar mutum 1. Na biyu kuma mutanen mu na can hannun su, yanzu haka mutanen mu na can hannun bandits. Kuma yanzu haka mutanen a garin Bauchi sun haɗa miliyan 3 sun je sun karɓo mutum 5 daga cikin mutanen da aka ɗauka. To kaga abubuwan nan kuma mutanen nan kuma sun je har dabar gudun suka je. Ko mutanen Sabon Birni, mutanen yankin Sabon Birni ne. Ka gani kuma sun je ido sun yi ido da Turji. Wani magana muke faɗa maka abin da ke faruwa ne fa. To kaga bai yiwa mu ko mu yi tsaye muna shugabanni, Allah ya ɗora mana shugabanci, duk halin da za mu shiga dole mu faɗi gaskiya, sai dai lokacin da babu rayuwarmu. Amma ita gaskiya dole mu faɗe ta. NN musamman muna kira ga ministocin gana mu guda biyu da na babban minista da ƙaramin minista da NSA su duba Allah, su duba annabi. Ana kashe mutanenmu. Na biyu gwamnatocin nan namu shirye suke. Yau ina mai tabbatar maka yar hikaya, musamman gwamnan Sokoto, tun da aka rantsar da shi ba sai ya ci bashi naira 1 ba, amma wallahi yau idan za a ce sai za a bada 100 billion a yi mana operation gaba ɗaya, wallahi gwamnan Sokoto wallahi al'amarin ne ya kai ƙarshe. Amma kaga dole yanzu gashi yanzu duk da mutanenmu da aka kashe, duk yadda aka yi duniya babu yadda za a yi yau gwamnan Sokoto ya tura sojoji ce su yi faɗa. Amma abin da ya kamata yi wanda gwamnatin baya ba su yi ba sun yi. Gwamnan Sokoto ya yi, gwamnan Zamfara ya yi, gwamnan Katsina ya yi. Abin da ba a taɓa yi ba mun gani, duk duniya ta gani. Sun kafa community guard, sun ba su makamai, sun ba su motoci, sun ba su mashin musamman yanzu suna nan suna yaƙi, yanzu suna kumbura nan suke bi suna kashewa. Saboda sun ga su ne ke artabu da su. Amma idan ana haɗa da community guard ɗin da sojoji, su sun san duk inda suke. Sojoji suke da mayan makamai. Ina son ka sani ita bindiga wadda ake ba da dama a siya pop action ce. Pop action dular guda 8 a cikinta, da ya ƙare shi kenan an ƙare, abin da ake ce katar shi ne a cikinta guda 8. In ya ƙare ya ƙare. Lice ina so in gaya maka yanzu gaba ɗaya pop action daga da aka ba gwamnatocin ga dama su saye su ba 'yan community guard ɗin su Sokoto, Katsina, Zamfara. Pop action na aka ba su dama su saye. Suna da abin da ake ce katar guda 8. Harsashi nasu. To ina son ka sani barawo guda, ni na ga wanda ke da harsashi 300 a bindiga shi, harsashi 300. Barawo guda yana da harsashi 300. Ko fa oshe ta gare su. In ka duba su barayen nan suna tare da APG aka ce mata, irin bindiga RPG wannan mai jigida. Suna tare da ita. To kaga dole su wanda ake ɗora kan mota. To kaga sojoji su suke da wannan. Mu community mu su san mazam na ɓarayin nan, sojoji su ko suna da makamai masu kyau. To kaga idan aka samu synergy tsakanin su, mu suka je, amma kaga sojojin ba sa zuwa. Su ko community mu su ne ke zuwa, abin da ya faru sabon mini kenan fa. Sojoji ba su je ba, amma su community din sun je. Kaga su kuma su da bindigogi masu kyau. Kaga dole wanda ke da bindigogi, tun da AK-49 ga 47 ta fi wannan function. Na biyu kuma babu gwamnan da aka ba dama ya sai AK-47 ko da kwara ɗaya ce fa. Ina son ka sani duka Power Ocean ne gare su. Power Ocean kuma kaga mahiyawaci ma ta harbe tsotsaye ce. Ka gane, amma in an samu sanaji tsakanin sojoji da su community guard mu ana fita tare, wallahi da tuntuna abin nan ya kare wallahi. Tunda mutanen nan mutane ne. Sojoji nan suna da su ba su makamai masu kyau, su shiga a ba su dama su shiga. Amma yanzu abu zai faru, za mu kira soja ya ce ya ba a ba shi damar hijahi operation ba. To saboda Allah ya za mu yi, ‘yan hikaya, yau duk gabacin Sabon Birni babu inda za ka samu rago wanda ake iya laye ko a yi suna da shi. Babu, yau za ka isko akwai garin da babu ko mutum ɗaya wallahi a cikin shi a Sabon local government. Akwai garin da in kayi ka isko da tishe 10, sauran suna nan sun watsu. Yanzu idan ka je Kebbi, idan ka zo na cikin Abuja, duk mun mahiyoci mabaratan da kake gani a titi, wallahi mutanen Sabon da Isa.
mutanen gabacin Sokoto ne. Idan ka je Kebbi haka ne, abun bakin ciki ka je Lagos karkashin gada ka gani, wallahi tallahi mutanen mu ne ke bara, ba su da yadda za su yi. Wasu kuma babban bala'in da muke cikin shi ma, wasu mutane ma sun shiga cikin sun yi jonin din mandatory team din. Saboda ba su wani ko sabon mini bai taɓa zuwa ba in his life, balle ya je Sokoto balle ya je Abuja. He has nowhere to go. Kaga mina na option gare shi sun je sun yi bujoyin din mandatory tun da akwai jahilci. Yanzu ina son ka gano yanzu da isa da sabon bini yanzu makarantun da isa local government an zo da su an da su cikin garin Sokoto, makarantun da sabon local government an da su cikin garin Sokoto, wanda bai da halin kai dan shi Sokoto yanzu gaba ɗaya makarantun mu ba su existing. Zaka isko makaranta zaka isko yan akwai ɗalibi 2000 ciki, zaka isko gaba ɗaya ɗalibi 60 ko 70 zaka isko ya je Sokoto, sauran duk suna nan sun balbace ba su karatu. Kaga wannan jahilcin zai encourage din su yi join din wannan banditiri din. To kaga in ka duba kaga bala'i ya kai bala'i. Yau da ɗan garin ku yau idan ka je ka sai da wani abu na naira 10,000 dare na yola zaka isko barawo ya zo ya kira ya buga maka ko sama gida ina 10,000 da ka je ka sai da waken ka. Wato ya samu an bashi labari. Ya samu an bashi labari yanzu irin kura samun loha game irin garin Idi garin deputy gwamna ɗinmu na yanzu Sokoto State wallahi ana a sallah babba ana sai da rago na da miliyan 50 wallahi yau ba su da ko rago ɗaya a garin nan. To kaga in ka duba wannan masifa wace ce yanzu na biyu irin bala'in da ya samu gare mu yanzu irin mutane yanzu akwai shekaran jan nan da ke ga maka maganar nan yanzu mutumin garin Idi ya zo zai je mutanen Tara sun kashe mutumin garin Idi an kashe shi matsayin barawo ne mutanen garin Idi sun ce ba barawo bane kaga karshen ta in ba da tije sun shigo tsakani ba sai kun faɗa hida so tsakanin garin Idi da Tara kaga ga barayi na kashe mu ga barayi na kwashe dukiyar mu kuma an sake hada faɗa tsakanin gari da gari mu tsakanin mu yan uwa mu kuma mun sake faɗa tsakanin mu so kaga irin wannan abubuwa gaskiya muna kira gwamnatin tarayya don Allah ta shigo yau ni Honorable Aminu Boza shekara ta 7 ina wannan kiran yan hikaya idan ka duba babu sharri da barayi sun kira ni za mu kashe ka za mu kasa amma dai muna nan muna ta idan mun san muna yi don Allah ne Aminu Boza ba an ce kai ne ma ka bada kuɗi to kaga ne na bada miliyan 5 a je a kashe su to kaga wannan duk dai bamu damu da shi ba shi Allah ya sani idan kana idan shi ma ya sani idan kana yi ma dan shi ya sani idan ba idan shi ya sani amma dai har yanzu muna ƙara kira gwamnatin tarayya don Allah ku yayata mana wannan yan jarida ku kadai kuka rage mana yanzu nan ministocin da muke da su yan SN da muke da shi don Allah da Annabi Allah su taimaka mana su kawo mana sauki na matsalar tsaro gabacin Sokoto don Allah muna wannan roƙo wannan magana duk da ka ji na gaya maka duka ka je ka binciki jami'an tsaron nan wala duk na faɗi kan gaskiya ta ne babu wani fada da aka yi tun da tuji yana nan zaman shi wallahi yana nan gabacin Isa wallahi har garin da tuji yake wallahi an gaya mana tun da an je gurin sulhu da shi kuma yana nan zaman shi lahiya lau babu wata matsala ga kadi wallahi babu wata matsala yana zaman shi lahiya lau wato Aminu Boza dai kaga wannan dai ya nuna kamar dai yayi likimo ne dai ya ki magana sai ya ji an yi shiru kenan sannan wato ka akwai maganar da ba ta faɗuwa ga ɗan jarida amma da ta kama mu faɗi wallahi za mu faɗi ta amma dai kai ka mu yi amfani da hankalinmu mu yi amfani da experiences namu a ce mutum guda Bello Tushi mutum ɗaya a ce gwamnatin Najeriya ya gagare ta shekara 10 wani abu wanda kuma mu mun ji Allah ya ji ƙarai General Sani Abacha ya faɗa duk faɗan da ya yi 24 hours to wallahi gwamnatin tarayya da interest da shi kuma shugaban kasa faɗi magana da na biyu ka ina so ka sani akwai ƴata an sace wayarta na je ne report na CID office wani ɗan sanda wallahi ina mai tabbatar maka a Niger ya gano wayan nan kuma ya kawo mai ita har gida na Sokoto a Niger waya to balle irin su Bello Tuji yana da layi na waya ya 10 a ce a kasa tracking ɗin Bello Tuji ko a cewa an je an samu gidan Bello Tuji wuta Bello Tuji ya gudu don Allah wani irin ko aljani aka shekara 10 wani wallahi sai an samu mai kashe aljanin nan balle mutum ne ho Bello Tuji mutum ne ba wata tsaya ba a ce gwamnatin tarayya na faɗa da shi shekara 10 wani abu gwamnatin gada in ka duba ta je Sierra Leone ta yi faɗa akwai ƙasar da fa aka yi juyin mulki a ƙasar Najeriya ta je ƙarƙashin ECOMOG ta je ta mai da wannan shugaban ƙasar saman kujerar shi ka duba abin da ya faru a Zaki Biyam sojoji aka kashe
aka zo aka waye gari gaba ɗaya aka yi shelin ɗin garin nan mun sani muna da masaniya wannan. Mu da ada zaratan sojoji wa'anda a Afirka duk babu sojojin da suka yi faɗa, babu sojojin da suka yi takanakaliti irin sojojin Najeriya. Amma a waye gari a ce wai munan Najeriya wai mutum guda ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, kuma na taɓa jin sarrafa cewa an kashe Bello Tuji, an kama Bello Tuji, wallahi baba sai ba yanzu akwai lokacin da aka yi sarrafa sai ga ya fito kuma gari do yana cewa ai shi farkon shekarar January 2025 zai kai hari shinkafa, kuma wallahi sai da ya kai hari na shinkafa alaka, wallahi sai da ya kai hari shinkafa ya ɗauki mutane kuma shinkafa ɗin. Rar da ya fice zai yi kuma nan sai da ya je, kuma ka tuna yana kayawa an taɓa kama baban Tuji a Jigawa State, ya hito ga rediyo ya ce ya ba gwamnatin tarayya awa 6 ta kawo babanai, idan ba ta kawo babanai ba to wallahi shi ko zai saka wani ɗaya da gwamnatin tarayya. Wallahi El Hikaya, wallahi Kwamboye an kai baban Bello Tuji, wallahi daga Jigawa aka sa jami'an tsaro gaba da baya aka kawo shi bakin gulbin shi tayi aka hannunta ma Tuji shi wallahi suka koma. Wannan abun kowa ya san shi. To El Hikaya wace irin Najeriya ce muke cikin ta? Mu abin da muka roƙo ga gwamnatin tarayya Allah ya ba mu gwamnati waɗanda ke yi. Kuma yana son ka sani yan kaya fa gwamnatin tarayya ga tamu ce, mu muka taro muka zaɓe ta. Mu muka zaɓi gwamnatin ga. Na biyu kuma ina son ƙara jaddada maka ba kyau wani abu ne shugaban ƙasa abin da ya kamata ya yi. Ya ba ɗan arewa minista, ya ba ɗan zafara minista. Ya ba ɗan arewa shugaban NSA. Shi saboda Allah. To su komiri ba su yin tsaye don Allah su hidda mu cikin wakangi da bala'i da muke cikin shi. Shikenan. Honorable Aminu Bozan insha Allahu wannan sakon zai isa inda ya dace. To ina godiya kwarai da gaske da ka. Na gode. Yawa.